karki manta da ni alƙawarin muna nan ba mu ba saɓani ko da wata rana. Waƙar karki manta da ni a waƙa ce wadda tun kafin a fara marubutun Abdul Diwan ya yi ta. In mata ke ce kika kama na tun farko, soyayya da irin ki akwai daɗi na leko. Kuna yi fushi da na ga fuskar ki a dole zan saka. Na yi shiri gidan ku zan tura domin aman baiko. Ke ce ta fari, ta farin fari, ta fari. Ke ce ta fari, ta farin fari, ta fari. Da ita kuma yin presenting din waka na ji waka ta yi sosai, so lokacin da na fara aikin labarin sai na ce to ya kamata a ce wannan karki manta da din shi ya kamata a bawa sunan script din nan ma gaba daya saboda yanayin yadda labarin ya dauko. Wannan wakar ta karki manta da ni tana ɗaya daga cikin wakar da na fara samu a cikin fim. Ba na mantawa azumin wancan shekarar ya turo min wannan waka wata rana da daddare ya ce min na ji wannan waka. Gaskiya na gamsu sosai sakamakon yanayin wasu ayyukan da muke gani ko in ce ake yi wa waƙoƙinmu idan ma aka ba mu waƙa a nan har muna jin daɗin yi saboda za ka gamsu da abin da kake yi sannan za ka gamsu da abin da za ka gani na ɓangaren aiki da hoto. Alƙawarin muna nan ba mu ba saɓani ko da wata rana. Karka manta da ni alƙawarin muna nan ba mu ba saɓani ko da wata rana. Lokacin da muke shirin din bidiyon wakar ranar an yi wani irin zafi haka, sannan ga shi ranar muna cikin sauyi saboda ba mu da lokaci, muna son idan aka gama shirin din a ranar zamu bar kasa. A Kano na yi shooting ɗinta kuma ina son shooting ɗinta a Kano amma kuma ina son shooting a guraren da ba a saba shooting ba saboda ganta unique da na ga waka ce wadda ta yi farin jini gurin mutane sosai. Alhamdulillah mun samu abin da muke so kuma artist ɗin da Maryam da Shamsu sun yi kokari su ma a ciki. Baitin da na fi so a wannan wakar shine ina da zafi zafi a so harshe na ya foka kaifi. Bana haufi akan soyayyar ki za a manta fi. Kece zan fada kogi in kamo makifi. Hasoci yake ce kin kai min na dafifi. Madarar soyayya kin gaban cikin marfi. Na sha na kurbi na wuce masu yin taufi. Karka manta da